kawo karshe in Allah yadda. bayan yaro yana can raina hannun Allah ya ki ci ya ki shan ya ki ci ya ki sha ba abin da yake damun shi yanzu in banda magana yarinyar nan in ya zo wurin ka sai ka yi mishi alkawari ka ce a gobe ne za a yi jibi za mu Alhaji Bashir kaga da ni da mahaifiyar yarinyar nan kullum bakin iya kokarin mu muke domin mu ga cewa komai ya kawo karshe an samu an daura auren nan karfa ka manta yarinyar nan mu muka haife ta ba ita haife mu ba sannan in har tana so ta ga farin cikin mu ita ma ta ga farin cikin abin da ta sa a gaba to ya zama wajibi dole ta amince da duk abin da muka dora ta akai. to gashi kai ka kasa ka ce mu baka wata daya wata biyu wata uku har yau abu ya ki ci ya ki duba wannan abu ba dole dan Allah dan Annabi ka taimaka ma yaron nan ka bar ya je aure wanda yake so ita wannan kamar yadda na faɗa a baya ita kuma sai ta je ta auri dan daban wannan dan iskan da take so ya haka ne Ina ba za a yi haka ba ina ba za a yi haka ba kai yanzu kana nufin kai ka haife ta ko in Allah ya to ni na haife ta in dai kai ne ka haife ta da gaske ka gaya mata yau ta zo ta samu zuwa ta ce tana son shi an gama in Allah da an gama kana ji ko Alhaji Bashir wato Alhaji Bashir to babu komai ko ga yana kun dan bude wai dan kin yi muku